bayan Allah ku taimaka mu. Na gaji ruwa nake so. To ga ruwa mana kai kai ya da aka ba ta ruwa. Mu kuma me yaya? Bayan Allah ku taimaka mu. Na gaji ruwa nake so. To ga ruwa mana kai kai ya da aka ba ta ruwa. Mu kuma me yaya? Matau, waiwar Allah nan tana buƙatar taimako. Ba ga duk wahalar da muka sha a jejin nan muka nemo ruwan nan kuma ka zo ka dau ruwa gaba ta. Waiwar Allah nan fa tana buƙatar taimako. A taimaka mata.
matau na'am me yake faruwa kuma wato wannan abin yana matukar bani mamaki gaskiya ne ka duba tunda muka shigo dajin nan ko karin tsuntsu ban ji ba amma sai muka yi kacibir da wata mace tana bukatan wai ruwan sha abin na bani mamaki matuƙa da gaskiya can wacce muka gani a hanyar can ko ita sai yanzu abin na fara tunani ya fara ban mamaki gaskiya to amma kai abin dai da abin mamaki to amma yanzu dai kamar yanda ka ga min gaskiya ya kamata a ce mu tashi mu ci gaba da neman dan uwan mu garbau a cikin jejin nan duk inda yake mu nemo shi shine gaskiya ni ma abin da na gani kenan kara shi yasa zan muku gargadi na karshe ki kauka ta bar wannan daji ba haka ba sai na gan bayan ku yanda na gan bayan ɗan wannan ku da suka zo daga baya